Na ga wani bidiyo na Ahmad Aliyu, wato mai girma gwamnan jihar Sokoto kenan, wanda ya durƙusa a cikin bainar jama'a, ya durƙusa a cikin taron dubun dubatar al'umma a jihar Sokoto, wajen taron sake ƙaddamar da takararsa da karɓar tikitinsa da goyon baya da al'umma za su bashi domin ya maimaita kujerarsa a zango na biyu a matsayin gwamnan jihar Sokoto. Ya durƙusa a gaban mai gidansa a bainar nasi, ba fa tare da ya masa wani laifi ba, a'a, yana mai gaya masa cewa ya sani cewa a matsayinsa na ɗan adam ba za a rasa wani lokaci ko ya sani ko bai sani ba da ya yi masa laifi. A matsayinsa kuma na mai gidansa, a matsayinsa na uba wanda ya uwaye makarbiya, ya tsaya masa, ya yi supporting ɗinsa, ya ɗaga hannunsa ya riƙe shi har ya zama gwamnan jihar Sokoto a matsayinsa na yaransa. Ya ce to ya san ba zai rasa ranar da ya masa laifi ba, saboda haka ya durƙusa a bainar nasu yana neman afuwarsa, idan ma da akwai laifi da ya masa to yana neman ya yafe masa. Wannan abin ya matuƙar burge ni ba dan komai ba, sai dan ya zama hujja, sanadi da kuma dalilin da ya sa na ji sha'awar ya kamata in yi magana akan wasu gwamnonin arewa ƙwara biyu, waɗanda su kuma aka kafa musu tarihin cin amana, aka kafa musu tarihin zaluntar iyayen gidansu, waɗanda suka zama uwa uba gare su, suka yi musu uwa makarbiya, suka zama gwamnoni a yankunansu. Misali na ɗaya shine gwamna Ubasani. Gwamna Ubasani na jihar Kaduna, kuma gwamnan jihar Kaduna, wanda kowa ya sani cewa wato Malam Nasiru ‘yan Rufa'i shine mai gidansa, shi ɗin kuma Ubasani yaron Malam Nasiru ‘yan Rufa'i ne. Kuma shi da kansa Ubasani akwai maganganu da yawa da suke yawo a social media ɗin nan, wanda yake faɗa da kansa cewa ga irin gata da kuma riga da wando da shi Malam Nasiru ‘yan Rufa'i wato mai gidansa ya masa. Yana faɗar maganganu da yawa a gaban Nasiru ‘yan Rufa'i da a bayan idansa na irin wato ƙoƙarin da ya wajen gina shi a rayuwa. Amma yau cikin ikonsa Allah, bayan ya zama gwamna, rigima ce tsagwaranta tsakaninsa da mai gidan nasa Malam Nasiru ‘yan Rufa'i, wanda har ma ta kai a matsayinsa na gwamna yana amfani da hukumomi daban-daban wajen threatening ɗin mai gidan nasa Malam Nasiru ‘yan Rufa'i, kama shi, tuhumarsa da kuma waɗanda suka yi aiki a ƙarƙashin Malam Nasiru ‘yan Rufa'i mai gidan nasa. Da a ƙoƙarinsa na me? Da a ƙoƙarinsa na tozarta mai gidan nasa Malam Nasiru ‘yan Rufa'i. Wannan ba ƙaramin abin tsoro ba ne ba. Kayo mutum menene kayo mutum dare ya maka rana ne ko mene? Yau ta kai ta kawo, gwamna Ubasani yana ji yana gani, jam'iyyar da yake da iko a cikinta, jam'iyyar da yake da ƙarfin faɗa a cikinta, ta ɗaure mai gidansa Malam Nasiru ‘yan Rufa'i. Ana ta ɗaure shi, yau a ce an ba da belinsa, kafin ya fito daga farfajiyar kotu an sake ɗaure shi. Yana ji yana gani ake wannan abin. Yana kuma da cikakkiyar dama da ikon da zai iya sa baki akan a daina wa mai gidan nasa haka, ko babu komai, ko dan irin abubuwan da ya faɗa cewa mai gidan nasa ya masa na gata. Wannan ita ce cin amana wadda a Najeriya tana cikin sahun cin amana da tarihi ba zai manta da su ba. Gaba ta biyu shine gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk da shi har yanzu ba mu san menene abin da ya haɗo shi zahiri da mai gidansa injiniya Rabi'u Musa Kwankwasa ba. Kawai dai mun san ya bar jam'iyya, waɗanda wasu ke ganin cewa bai kamata ya bar jam'iyya ba, wasu ke ganin kuma a'a ya kamata ya bar jam'iyya saboda wasu dalilai. Kuma shi kansa gwamnan yana faɗa cewa dalilin da yasa ya bar Rabi'u Musa Kwankwasa ya kuma bar jam'iyyar da take dan saboda yana so ya yi wa al'ummar jihar Kano aiki, dan yana so ya sauke nauyi da Allah ya rataya masa na al'ummar jihar Kano. To amma dai har yau ba mu san ainihin zahirin rigimar da take tsakanin da Rabi'u Musa Kwankwasa ba, wanda kuma har yau akwai wani rukuni na al'ummar jihar Kano da suke kallon cewa shi Abba ya ci amanar Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi ya masa uwa makarbiya, shi ya masa sutura, shi ya masa riga da wando, shi ya masa gata, shi ya kai shi har abin da yake da awar ya zama a yau. Amma yau watakila ana samun zage-zage a tsakaninsu,
ana samun sa'in sa tsakanin su, ana samun yaran wannan bangaren su zagi wancan bangaren, wanda al'umma suna ganin hakan ba daidai bane ba. So wato na so a ce dukkanin wanda ya maka riga da wando a rayuwa, duk wanda ya zama gatanka a rayuwa, duk wanda ya maka sutura a rayuwa, to kar ya zama mutumin da zaka zage shi gobe, kar ya zama mutumin da zaka yi adawa da shi gobe, kar ya zama mutumin da zaka yi yaki da shi gobe, har ma ka tsaya kana gani a ci mutuncinsa. Shi yasa na kafa muku misali da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu. Ya rike mai gidansa, ya tuna da alherin da mai gidansa ya masa, bai kuma ci amanan mai gidansa ba, bai bar mai gidansa ba, ya rike mai gidansa katamo har lokacin da ya samu damar ma yake kanta, yake da duk wani iko da dama, yake jin gagara da buwaya da zai iya yakar mai gidan nasa ko ya masa butulcin ma ba abin da kuma za a yi, amma ya zaɓi ya rike mai gidan nasa. Ya burge ni Ahmad Aliyu, Allah ya saka masa da alheri. Mu ma kuma da muke ƙananan 'yan siyasa, muke yara a harkar nan, muke tasowa, muna fatan Allah subhanahu wataala kada ya bamu ikon cin amanar iyayen gidanmu, kada ya bamu ikon cin amanar waɗanda suka taimake mu. Allah subhanahu wataala ka sa kar mu ci amanar su. Su kansu idan mun ci amanar su ba za su ji daɗi ba, za su zo suna zagin mu ne, suna maganganu kamar yadda Rabi'u Musa Kwankwasa watakila yake akan injiniya Abba Kabir Yusuf a yau. Saboda duk wanda ya taimake ka daga baya kai masa butulci, wala sai ka shiga yanayi irin wanda Rabi'u Musa Kwankwasa ya shiga. So muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, amin summa amin.